bashi. Tallafin SME bashi abu ne wanda ya kunshi yarjejeniya tsakankanin mai bayarwa da kuma mai karɓa. Tallafin SME wani tsari ne wanda ake ba 'yan ƙanana, matsakaita da kuma manyan masana'antu ko kamfani ƙarami ko kuma wanda yake tasowa. Amma ko da yake akwai tsare-tsare da yawa da masana tattalin arziki suka tsara wanda ake bi domin bayar da wannan tallafi. Amma shi wannan tallafi na tallafin kasuwanci abin da ya kunsa shine duba da ake yi da muhimman bayanai da mutum zai bayar domin a bashi, ko kuma alaƙa ta ƙud da ƙud da shi da wani kamfani ko ƙaramin kamfani ko kuma babba, ko kuma ba da kadara da mutum zai yi ko wanda zai karɓa zai yi domin a bashi. Ko da yake akwai nau'ika da kuma tsare-tsare da wannan masana suka tsara domin ba da wannan tallafi, amma mafiya yawan abin da aka fi duba shine muhimman bayanai da mutum yake bayarwa domin a duba su a ga yanayin da a bashi ko ba za a bashi. Sannan baya ga haka akwai zancen magana ta kan kadarar da mutum yake ɗaukowa ya nuna, kuma a nuna irin takardun da yake da su domin a bashi wannan bashi. Wannan ya haɗa da wakilan da za su baka bashi da tafi su je su kalli wannan kadarorin da kuma takardun, shin akwai su ne ko babu su, domin in an tabbatar da su a iya ɗaukan bashin nan a bawa. Najeriya ƙasa ce mai ɗimbin arziki, sai kuma kashi a wani ɓangare 'yan ƙasar suna fama da matsanancin talauci. Binciken da masana suka yi ya nuna cewa kaso mafi yawa a cikin Najeriya suna fama da tattalin arzikinsu yana yin ƙasa, har ta kai ga cewa zai zamanto wato yana yin ƙasa da har ba sa iya rayuwa yadda ya kamata. Binciken masana ya nuna cewa daga shekara ta 2019 zuwa ta 2022 'yan Najeriya kimanin mutum miliyan 88.4 suna fama da matsanancin talauci, wanda akalla kowannensu mafiya yawansu yake rayuwa akan dala 1.9 a duk rana. Haka kuma binciken ya nuna cewa kaso 12.9 na matsanancin talaucin da ake fama da shi a duniya a Najeriya yake. To me aka yi? Wani yunkuri aka yi? Gwamnatocin baya sun yi yunkuri da mai kyau, kuma wasu ma har an samu amuwar abu. Domin ba za mu manta ba, gwamnatin shugaba Goodluck Ebele Jonathan ta ba da bashi da tallafin SME wanda ya kai kimanin naira biliyan 220. Haka aka yi a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ita ma ta ba da bashi da tallafin SME na kimanin naira biliyan 10. A yanzu haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi alƙawarin za ta ba da tallafin SME na kimanin naira biliyan 75, wanda biliyan 50 zai tafi gaba ɗayansa ne akan tsarin kyauta, wanda wannan tallafi zai tafi ne ga masana'antu da kuma sana'o'i guda miliyan 1. Kuma watan da ake ta wannan magana akan magana ta SME, me mutane suka ɗauke shi? Yaya suka fahimce shi? Shin suna cikewa? Idan suna cikewa ta wani ɓangare ake cikewa? Idan an cike su waye suka fi samu? Menene dalilan da ya saka wa'incan in ba su samu bai isa ba sa samu? To shi dai wannan tallafin SME mutane da yawa sukan bambancika su ji wai yaya tsarin yake. To daga cikin abin da mutane ya kamata su fara sani shi ne akwai hanyoyi da nau'ikan nazari da manajojin bankuna da wasu wanda suke masu ƙwarewa akan harkar SME sukan duba yayin ba da wannan tallafi na SME. Arewacin Najeriya sun samu naƙasu sosai gurin cika ƙa'idoji da suke karɓar wannan SME. To me ya janyo? Wannan dalili baya rasa nasaba da matsaloli kamar irin wa'annan, ko a ce baya rasa nasaba da bincike da masana suka yi kamar irin wa'annan, domin wani abin ba za ka kira shi matsala ba. Na farko akwai tasirin addini. Na biyu akwai wataƙila mutum ma bai ma isan yaya ma ake yi a cika shi ba, bantana ma a samu. Wani ma bai ma san ma menene SME ɗin ba, bantana ya nema har ya samu. To tuni dai ƙasashen Turai da kuma na nahiyar Afirka sun yi nisa akan karɓar wannan harkar tallafin SME, kuma suna mora kuma suna amfana. Da fatan mu ma za mu duba a gari. Za mu ci gaba da zama ne a haka
ko kuma za mu samu wata fatawa ta addini wanda mu nan arewa aka fi amfani da shi domin mu ga cewa mu ma muna mora da shi domin tattalin arzikin mu ya sama sannan kuma a fito daga cikin ƙangin matsanancin talauci da ake fama da shi.